Sarauniya TV, tashar al'umma. Kin cika kin batse, wa ya taɓa min ke baby? Kuma wane ne, ƙarya ne ya ga kukanmu. Masu adawa na ai dole ku ganni ku kyale ni da hobiya. Ni dai bana so, yan mata su kulan baby. Koma wace ce, ƙarya ne ta ga na faɗi. Masu adawa ta ai dole su ganni su kyale ni da hobi. Wala tambe tambale kaza ta nuna a zubo mini yan naira 10 ita ce canjina. Inda kika mun rawa baby ni ba kya so na. Ali ya ga Ali a soyayya kuma mun tattauna. Iya ina ta bayani dan Allah ki bani surar ki ta jani har na fada a tsauni. Kin cika kin ba tsaye mai sona. Aikin yi so ne ko ƙauna, lallai san baka amana, ni sauri ka zamo baby na tun farko. in aka taɓa ka dole ne na yi barna. Baby Ni bebin baby na, ni ina son ki, ni ma ai kana kalbi na. ni za na ɗauke ki, Kai ka san dukan sirri na, ma ya dame ki, san ka ne yake damuna. ni sha kurmin ki, So ka bani labari ni na, za na aure ki. ni ka zamo cikon buri na. A duniyan nan baby dole ki toshe kunnen ki, a domin dan adam sai dai Allah akwai wanda bai kaunar ki. Komai yanda ke ka tare da su wani sai ya cuce ki. Cikin ƙawaye na tabbata haɗa hada dangi na ki, burin su ki faɗo harkar ki ɗauki zance na aidar. Farin ciki zaki sharshar idan na fahimta da ni da ke so suke mu fara dare. Lallai na gane ka ɗaura ni akan hanya. Kai baby na ne mai kinka zai sha kunya. Koma wane ne a san kai ya zo ni na shirya. Kamar mu tagwaye ne ga mu a jirgin soyayya. Baki gani sai dai kallo a taro in har mun shillo. Yana ka samu bololo a zuciyata na saka ka shige babu sauran gurbi. Sarauniya TV, tashar al'umma.